Wato saboda irin canjin ra'ayi ta ɗan adam, Coreldraw ta ba mu yanci domin mu caccanza wayannan gaɓoɓin da muka yi a darasin da ya gabata zuwa tamu. Amma zan nuna maka abin dalla-dalla a fuskan na'ura. Kamar da muke iya gani a fuskan na'uran yanzu, duka wayannan wuraren da muka ziyarta, wato su property bar, standard bar, da dai sauransu kamar tools bar da muke iya gani, to tsarin da ita kamfanin Coreldraw ta ajiye kenan. Idan muka lura, idan muka gangaro ƙasa nan, ko kuwa nan ɓangaren, za mu tarar da cewa akwai wayansu ɗigo-ɗigo guda uku. Wannan ya nuna maka cewar wannan wuraren ko gaɓoɓin za ka iya ɗaukansu daga wani gun zuwa wani gun. Misali, idan na zo ne nan, zan tarar da wannan alamar. Idan na riƙe ta da jaɓar na'urata na zo na ajiye a nan, to za mu tarar da cewa wannan kwalin a launin ta taho nan wajen. Sannan wannan ma idan na ɗauko ta zan iya zuwa na ajiye a tsakiyar nan, za mu tarar da cewa status bar namu ta shigo cikin sashen allon namu. To, amma waɗannan da suke nan ba za a iya canza su ba, dalili kuwa shine an saka musu sakata. Domin kunce wannan sakatan dole ne ka zo ka cire sakatar domin ka jujjuya wayannan abubuwan ko kuma in ce wayannan sashin zuwa taka ra'ayin. Idan ka zo ka nan sama sai ka right click, za ka tarar da inda aka ce lock tools bar, ma'ana a rufe ka same su. Domin kunce wannan kwaɗon ko kuma in ce sakatar, za ka iya zuwa nan ka cire wannan makin. To nan take idan muka lura za mu ga wayannan ɗigo-ɗigon sun dawo nan, wato nan ka samu dama domin ka ƙaurar da wayannan jeren zuwa taka ra'ayin. Bari in sake rufewa domin ka ga abin da nake nufi. Idan kai right click, ka gangaro ƙasa sai ka ce lock, to ka tarar da cewa za ka iya ganin nan wajen sun riga sun tafi ba wannan ɗigo-ɗigon. To, tunda ka riga ka gane ko kuma kun gane, bari mu sake koma sai mu ce unlock. To, idan muka zo mu nan za mu iya riƙo wannan, wato daga nan idan ka ga alaman wannan giciye ko kuras, idan ka danna sai ka ɗauko nan ka aje, to za ka tarar da cewa tools bar namu sun ƙaura daga nan sun koma nan. Kazalika za ka iya ɗauko wannan, shi ma ka zo ka ajiye a tsakiya nan, sai ka ajiye a daidai inda ka gaya maka. Sannan kuma za ka iya zuwa nan idan ka ga wannan kifiyar mai kai biyu, idan ka tsukar da ita za ta dawo kamar tamkar wato kwali. To za ka iya aiki idan ka gane cewar hakan ya fi maka. To ka san abin shine wataran za ka iya haka sai ka ga ka rike ta sashin gabaki ɗaya, kuma kana so ka dawo ita ƙirar kamfanin. Za ka iya gwada wajen ɗauka ɗaiɗai ka mai da su inda ka same su, amma idan komai ya rikice maka, akwai yadda za ka yi ka dawo da ita daidai irin kamfani. Ba wuya ka jima kana aiki da Coreldraw, amma zan nuna maka wannan asirin. Sannan kuwa akwai sa'in da ita Coreldraw za ta iya samun matsala, ka ga ta rikice maka, ka cire ta a na'urarka, ka sake dawo da ita, sai ka ga har yanzu tana maka wannan halayen da mutum can baka so. To zan nuna maka yadda za ka seta ta dawo daidai yadda kamfani ta tsara. To abin da za ka yi a nan shi ne za ka zo ka nan, kamar da muka koya, sai ka rufe, sai ka dawo yadda kake ganin a ita fuskar na'ura ta a haka. To abin da za ka yi shi ne sai ka zo ka nan ɓangaren, ka dasa yatsanka a kan tarin madannan nan ta na'ura da ake kiranta keyboard zuwa F8. Idan ka danna F8 sai ka bar yatsanka a kan F8, sai ka yi tagwayen caka bisa wannan tambarin a ita Coreldraw. Idan ka danna, to za ta to maka da saƙo makamancin hakan cewar shin kana so mu mai da abin nan daidai yadda kamfani ta tsara? Sai ka ce to idan kai haka za ka ga cewar komai zai dawo daidai yadda ka same ta tun farko. To, ina fatan ka ji daɗin wannan darasin, za ka iya gwadawa da kanka ka gane ma kanka. Mu haɗu a darasi na gaba. Na gode.